na madakin gini. Idan dai ba ku manta ba, mun bar jarumi Hussein da kuma Auzar inda suke tattaunawa kan hanyar da za su bi domin su mulki duniya. Har ma Hussein ya ce da Auzar, ina da tambayar ko ita ce wannan irin shirin yaƙi za mu yi don tunkarar boka Badar al-Ansar. Auzar na jin wannan tambaya sai ya miƙe tsaye ce, hanzarin me kake yi haka? Gobe ne fa za mu fara gabatar da waɗannan shirye-shirye, da haka sai ka saurara za ka ga amsar tambayar ka. Idan ba ka da wani ƙarin bayanin za ka iya tashi ka tafi, na sallame ka. To nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora. Ba tare da wata gardama ba sai Hussein ya miƙe tsaye ya juya don ya fita, sai ta ma Balila ta juya za ta bi Hussein, amma sai Auzar ya kira sunanta ya ce, saboda me za ki bi shi, alhalin yanzu ya san hanya ba bako ba ne fa. Cikin sanyin jiki Balila ta dawo da baya a lokacin da Hussein ya nufi ƙofar fita. Yana waigenta cikin wani irin kallo mai alamar tambaya. Al'amarin da ya sa kishi ya kama Auzar kenan, musamman da ya yi la'akari da cewa Hussein mutum ne zuryan saɓanin shi da Balila da suka kasance masu halittu biyu. Lokacin da jarumi Hussein ya baro cikin turakar sarki Auzar, sai kawai ya ga aljani Raisim tsaye a gabansa yana jiran isowarsa. Ba tare da shakka komai ba sai Hussein ya nufe shi yana murmushi. Raisim ya rusuna ya kwashi gaisuwa kuma ya rankwafa. Hussein ya haye bayansa ya tashi da shi sama. Raisim bai sauka a ko ina ba sai a kofar masaukin Hussein. Hussein ya sako ƙasa da kan Raisim ya nufi kofar ɗakin nasa. Har ya sa ƙafarsa guda cikin ɗakin sai ya juyo dubi Raisim, ya kasa cewa komai. Kawai sai aljani Raisim ya murmushi a gare shi ya ce, kada ka damu ya shugabana, akwai lokacin da ya dace mu hira sosai. Na san kana son mu yi maganganu da yawa. Ko da jin wannan batu sai hankalin Hussein ya kwanta, ya ji ɗan sanyi a cikin ransa. Nan take ya shiga zuwa cikin falon turakar. Yana shiga ya iske kuyangi a zazzaune sun caɓa ado suna ta sheƙi gami da ƙanshi. Kowace sai wari da murmushi take masa, burinta kawai ce ta taho gare shi. Amma sai suka ga ya murtike fuskarsa, ya kawo da kai ga barin kallon su. Ya ma nufi cikin ɗakin barcinsa kai tsaye. Da shigarsa sai ya faɗa kan wani lintsime man gado ya kwanta, yana mai kallon rufin ɗakin wanda aka yi shi da zinare. Yana ta sheƙi da walwali. Hussein ne rantse idanuwansa da nufin ya barci. Bisa mamaki sai kawai ya rinka ganin fuskar kuyanga Balila. Cikin hanzari ya buɗe idanunsa, kawai sai ya hango Balila ta nufo cikin ɗakin, tana sanye da wata farar riga ta barci mai shara-shara wacce ke bayyana kyakkyawar surar jikinta, surar da ke ruɗa kowane ɗa namiji. Nan da nan Hussein ya sauko da kan gadon ya taho ga Balila da sauri. Saura bai fita ko uku ba ta faɗa a kirjinsa, sai kawai ya ga ta ɓace ɓat, tamkar bata taɓa wanzuwa a wajen ba. Hussein ya sa hannayensa biyu ya matsatsike idanuwansa, ya sake duban inda ya ga Balila, amma sai ga wayan. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa gizo take masa. Ko da fahimta hakan sai hankalinsa ya dungunzuma ainin, ya tabbatar da cewa lalle ya kamu da san Balila. Akan wannan dalili zan so Balila a cikin zuciyata, alhalin sarki Auzar na son ta zama abokiyar rayuwarsa. Wai shin ya fuskarta take kasancewa da daddare idan ta juye zuwa siffarta ta aljana? Ai kwa lalle a daren yau sai na je har cikin turakarta na ga yadda siffarta ke komawa. Ko da gama ayyana hakan sai Hussein ya murmushi, ya sake limshe idanuwansa. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Hussein dan Jafar bin Ruziyal da kuma Auzar dan Markawar Sabus da kuma sarauniya kyakkyawar duniya wato Balila bin Shamharu. Al'amarin tsoho Jafar da matarsa Elisa kuwa, tun ranar da suka nemi ɗansa Hussein sama da ƙasa suka rasa a cikin birnin Sin, sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin suka rasa abin da ke musu daɗi. A wannan lokaci Jafar yana da shekaru 75 a duniya, ita kuma Elisa tana da 63. Dama ba su samu haihuwar Hussein ba sai bayan shekaru kusan 27 da yin aure. A lokacin matuna sun fitar da rai da samun haihuwa, tun suna da kowa wajen roƙon haihuwa a wajen Allah har suka fara sarewa. A ranar da suka fuskanci cewar Elisa ta samu juna biyu, sai da suka kawo da tsananin farin ciki mara misaltuwa, dan sai da aka shafe sati 3 kullum ana yin walima ta murna. Bayan Elisa ta sauka lafiya, sai suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗora akan wannan jariri nasu. Ya zama na cewa ko kuda ba sa son su ga ya sauka kansa.
lokacin da yaro Hussein ya fara tasawa kuwa sai da kowa ya san shi a cikin birnin Sin, saboda hatsabibancinsa ya ninka na mahaifinsa sau 10. Bugu da ƙari Hussein ba shi da tsoro ko kaɗan, kuma yana iya shafe kwanaki 7 a cikin daji shi kaɗai, yana shiga muggan kogo na bishiyoyi da kuma duwatsu don kawai ga mugun aljanu da mugayen dabbobi da kwari. Burinsa kawai ga abubuwan al'ajabi ko na ban tsoro a rayuwarsa, kuma wani iko na Allah bai taɓa haɗuwa da wani tsautsayi ba, sai dai a ganshi ya dawo gida ɗauke da kawunan zakuna, dodanni da mugun aljanu saboda tsananin jarantakarsa. A wani lokaci ma bai fi shekaru 10 ba a duniya yake irin waɗannan abubuwa na jarantaka wanda sai manyan matsafa da gawurtattun jarumai ke iya yi. Tun Jafar da Eliza suna mamaki game da jin tsoron irin abubuwan da ɗansu ke yi da kuma tada hankulansu da suka yi wajen nemansa idan ya shiga daji, har suka zo suna sakin ransu saboda sun san cewa duk bala'in da ya shiga sai ya huta. Wannan karan da suka ga sati biyu ya shuɗe ba su ga Hussein ba, sai hankulansu suka tashi ainihin, suka kasa zaune suka kasa tsaye. Bisa wannan dalili suka shirya suka je wajen wani mashahurin malami wanda ake kira Ayyubul Hasan. Dama sun taɓa zuwa wajensa sau ɗaya bayan an haifi Hussein da kwana 7 saboda wani abin al'ajabi da suka gani a tare da jaririn nasu. Abin da suka gani shine a tsawon kwana 7 da haihuwar Hussein, ko mahaifiyarsa ta sa masa nono a baki baya sha, kuma bai ci komai ba har tsawon kwanaki 7 nan, sannan bai taɓa yin kukan yunwa ba ko wata damuwa. Lokacin da Jafar da Eliza suka zo suka sanar da Sheikh Ayyubul Hassanu wannan abin al'ajabi dangane da ɗansu, sai nan take istihara, kuma ya amfani da ilimin taurari ya dan bincikensa. Kawai sai suka ga ya jinjina kai, ya shiru cikin alamun al'ajabi. Jafar ya dube shi ya ce, ya kai wannan babban malami, mai ka gani dangane da wannan jariri namu? Ayyubul Hassanu ya kawo goron numfashi ya ajiye, sannan ya dube su ya ce, tun daga ranar da kuka haifi wannan yaro wata aljana take zuwa a sirrance tana shayar da shi, amma ba ku sani ba aljanan musulma ce, kuma har abada ba zai sake shan nonon wata mace ba face nata, sai dai ku yi haƙuri daga nan har zuwa lokacin da za ta yi shi. Ku sani cewa wannan aljana wata gagarumin mayaƙiya ce ta addinin musulunci wacce take da sirrin magunguna a jikinta na tsari. Babu wani makami da zai iya huda jikinta, kai ko wuta ba za ta iya ƙona ta ba, sannan idan za ta kwana 40 tana yaƙi ba za ta gaji ba. Duk wannan sirri da ke jikinta yana na a jikin wannan jariri naku. Wannan jarumar aljana ba ta da ɗako jika, kuma ba ta da sauran wani dangi a duniya. Bisa wannan dalili ne ta tattare duk sirrin jarumtakarta ta mai da su jikin ɗanku domin ya yi wa addinin Allah hidima a nan gaba. Sai dai kashi burinta ba zai cika ba, domin ɗan naku zai zamo mai kwaɗayin duniya ba lahira ba. A nan gaba ma sai ya guje ku domin ya samu damar neman duniyarsa. Abin da nake so da ku shine kada ku kuskura ku bari ya san wannan sirri daga nan har girmansa. Saboda haka in dai bai sani ba, ko da ya guje ku za mu iya sanin inda yake, mu bi shi, mu kamo shi, mu tsare shi a nan gida, mu kuma ɗora shi a kan tafarkin jaddada addinin Allah. Yanzu da su Jafar suka koma wajen Shehu Ayyubul Hassanu a karo na biyu, suka sanar da shi cewa Hussein ya gudu ya bar gida, sun rasa inda yake. Sai hankalinsa ya dugunzuma ya ce, tabbas kun yi sakaci. Ya san cewa babu wani makami da zai tasiri a jikinsa, kuma ya san cewa nan gaba zai ɗaukaka idan ya sadu da littafin nan na sabon kundi. Elisa ta sunkuyar da kanta ƙasa a lokacin da hawaye su fito mata. Ta ce, ai tuni ma Hussein ya karance tsohon kundin tsatsuba wanda muka ɓoye shi a cikin rijiyar da kakansa Rujal ya fara ajiye shi. Ba mu san lokacin da ya shiga ya ɗauko shi ba har ya karance shi. Kwarajin wannan batu sai hankalin Sheikh Ayyubul Hassanu ya sake dugunzuma ainin fiye da koyaushe. Ya ce, ai ko babu wani taimako da zan iya muku akan wannan takadirin ɗana ku, kuma idan har ba ku tafi neman sa ba, kun dawo da shi gida an tsare shi ba, to tabbas ya bi hanyar ɓata kenan, domin dole ne ya zama matsafi dan ganin ya cika burinsa na duniya. Ku sani cewa ku ne kaɗai za ku iya kama shi da ƙarfin addu'ar da kuke yi a lokacin yakin ku na ƙarshe da abokan gaba. Lokacin da Jafar da Elisa suka ji wannan jawabi, sai suka ɗimauce suka fita hayacinsu. Da ƙyar Sheikh Ayyubul Hassanu ya shawo kansu kuma ya lallaba su suka tafi gida. Aiko kashe gari da asusuba suka yi shiri, suka ɗauki guzuri mai yawa, suka fice daga cikin birnin Sin ba tare da sanin inda suka dosa ba. Babban abin takaicinsu shine a wannan lokaci da girma ya fara kama su ne ya kamata a ce sun zauna a gida suna hutawa, suna tuno irin gwagwarmayar da suka yi a baya, amma sai gashi ɗansu wanda ya kamata ya zauna ya ji kansu
ya gudu ya bar su, kuma yana neman ruguza dukkanin kokarin da suka yi na ganin sun kafa daular musulunci a duniya. Bisa wannan dalili ne suka kudurin niyyar cewa idan har ba su samu nasarar kamo Hussein ba, to za su yi abin da zai rasa rayuwarsa gaba ɗaya, domin mutuwar tasa ita ce mafi alheri akan abin da yake shirin aikatawa. Ranar da suka fito daga cikin birnin sun suka nausa daji, suna cikin tafiya sai kawai Jafar ya ga Elisa tana zubar da hawaye. Al'amarin da ya tada hankalinsa kenan, ya dube ta yace, ya ke matata, ina dalilin zubar wannan hawaye naki? Elisa ta ajiye zuciya, sannan ta ce, kai mijina kuma abin alfahari na, kai sani cewa babban ilimin da ne a cikin wannan duniya shine dukkan dan adam wahalalle ne, kuma wahalarsa ba ta da ƙarshe face ranar da ya farka ya tsinci kansa a cikin gidan aljanna. Abin da ya sa na faɗi haka shine, ni da kai tun muna yara muke gwagwarmayar rayuwa, muke shan wahala har muka girma, muka yi aure bayan mun karɓi addinin musulunci. A sannan ne muka samu kanmu cikin rayuwa mafi nutsuwa da kwanciyar hankali, rayuwar da babu wata fargaba kuma babu buri sai guda ɗaya, wato na samun haihuwa. Yau gashi Allah ya ba mu haihuwar, mun samu ɗan da muka nuna so har da ƙauna fiye da komai a cikin wannan duniya. Amma yau gashi an waye gari wannan ɗana mu yi mana butulci, ya jefa mu cikin garari da tashin hankali wanda ba mu san ƙarshensa ba, kuma a lokacin da babu cikakken ƙarfi ma a jikinmu. Lokacin da Elisa ta zo na azancenta, sai jikin Jafar ya sanyi, ya shiru kamar ba zai ce komai ba. Daga can sai ya ji zuciya ya ce, ake matata, ki sani cewa Allah baya barin bawansa haka kawai, fati ya jarrabe shi da waɗansu matsaloli a cikin rayuwarsa. Wanda ya jure irin wannan jaraba shine zai samu babban rabo. Ki cire damuwar komai daga cikin ranki, ki ɗauka cewa jihadi kika fito yi, sai ki ga kin samu nasara game da lada mai tsoka. Sa'ad da Elisa ta ji wannan batu, sai zuciyarta ta yi ɗan sanyi, ta yi shiru, ba ta ƙara cewa ufan ba. Haka dai suka ci gaba da tafiya ba sassauci har suka yi nisa sosai a cikin daji, har ya zama da cewa rana ta take lokacin yin sallah azhar yayi. Ko da fuskanta hakan, sai suka yada zango a gaban wata korama, suka yi alwala, sannan suka tayar da sallah. Ya zama da cewa Jafar ne akan gaba, Elisa na tsaye a bayansa. Faruwa hakan ke da wuya, sai wata irin bakar guguwa ta taso mai ban tsoro, tana tsiri a sama, wacce iska ta tayar da hankalinsa gaba ɗaya, kuma ta tada hankalin duk wani abu mai rai da ke cikin dajin, walau tsuntsaye, dabbobi da bishiyoyi. Su kansu bishiyoyin da suna da baki, da an ji sautin kukansu saboda rangajin da suka kamai. Ganyayen suna kaɗawa, suna zubowa kamar za su kakkare. Allah sarkin iko, wanda duk ya samu cikakken imani game da tsoron Allah cikin zuciyarsa, to ya gama dacewa. Duk da tsananin sauyin da wannan guguwa ta kawo cikin dajin, har ya zama da cewa suturar jikin Jafar da Elisa na kaɗawa tamkar za su tashi sama. To hakan bai sa sun firgita ko kuma sun manta da cewa a gaban Allah suke ba. Nan fa guguwar ta rinka kokarin ta afka musu, amma sai ta kasa, domin da ta kusance su sai ta kasa cutar da su. Bisa dole ta rinka da baya, wani irin ƙaraji na wahala da azaba na fitowa daga jikinta. Amma saboda naci bata daina bibiyar su ba, har suka idar da sallar suka shafa addu'a. A sannan ne Jafar da Elisa suka ankara da guguwar wacce ke bayan su, tana murzawa a cikin ƙasa tamkar ana murza mazari. Ƙasa na rugugi kamar za a girgiza ƙasa, sannan guguwar nan ta tokare da hadari, babu alamar ƙarshenta. Hakan ne ya janyo sauyawar yanayin sararin samaniya, aka fara walƙiya da tsawa, kai kace ruwan sama ne zai barke. Ko daga wannan al'amari sai Jafar da Elisa suka zare takubbansu, suna masu yin kabara, kuma suka haɗa bayansu, suna masu ci gaba da karanta addu'o'i a cikin zakatansu. Kwatsam ba zato ba tsammani, sai suka ga wannan guguwa ta rikide ta zama wani narkeken mutum mai zuran mutanen farko, domin tsawonsa ya ninka na su Jafar so 4, kuma yana da manyan damatsa, hannayensa da ƙugunsa cike suke da layu game da guraye na tsafi. Takalmin ƙafarsa na fata ne ziryan irin na mutanen da, haka ma walkinsa. Ya saba wata zabgegiyar adda a gadon bayansa, fuskarsa faffaɗa ce mai matuƙar kwarjini, ba shi da saje ko gemu a kan fuskarsa, sai wani murtikeken gashin baki tamkar an naɗa gamu. Idanuwansa kwala-kwala ne, amma farare suwal kamar za su faɗo ƙasa. A hannunsa na hagu akwai wata ƙaramar sanda wadda aka yi kamar siffar kan zaki. Ko daga wannan mutum sai Jafar da Elisa
suka kare masa kallo cikin nutsuwa domin su gano ko shi waye, amma hakan bata samu ba. Da haka sai Jafar ya dube shi cikin kakkausan murya ya ce, kai kuma waye, kuma saboda me kake son ka cutar da mu? Ko da jin wannan tambaya sai mutumin ya ta karkare ya bushe da mahaukacin dariya mara daɗin sauti kamar kukan jaki, sannan ya tsuke bakinsa ya dubi Jafar ya ce, ni ne boka Azman bin Hairuba, ɗa ga boka Sulbaini. Na san kuna da tarihin kakana kuma kun san cewa kyan ɗaya gaji ubansa. Ɗanku Hussein almajirina ne kuma abokina, domin na saba da shi tun ƙuruciyarsa a cikin dajin nan, kuma ba zan bari ku samu nasarar kama shi ko ku halaka shi ba, domin wargatsa shirin da na daɗe ina yi tsawon shekaru don mulkar sabon littafin kundi. A haka na san inda ɗanku yake, kuma zan iya sada ku da shi a cikin abin da bai wuce sa'a 3 ba da ƙarfin sihirin tsafi na. Amma maimakon hakan yanzu take zan halaka ku, sai dai ya samu labarin mutuwa ku. Kafin Jafar da Elisa su buɗi baki su ce wani abu, boka Azman ya janyo wata sharɓeɓiya adda tasa ya kawo musu wawan sara da nufin ya tsarge kafaɗinsu. Cikin bakin zafin nama duk su biyan suka daka tsalle sama suka faɗi can gefe ɗaya. Aikwa sai adda ta karci ƙasa ta nutse a cikinta, ta haifar da rami zururu wanda ya kai zurfin kamu 3. Al'amarin da ya firgita su Jafar kenan suka tabbatar da cewar sun gama da gamansu. Cikin hanzari Jafaru yawa Elisa inkiya ta ruga can zuwa gefe ɗaya, ta ɓuya a bayan wata bishiya ta laɓe tana leƙensu, sannan kuma ta haɗa da addu'a. Boka Azama ya dubi Jafaru wanda ya kasance ɗan ƙarami a gabansa kamar ɓera a gaban kyanwa, kawai zai bushe da dariya a karo na biyu ya ce, ai kai dama a tarihin rayuwarka da na ji ko kaɗan baka kasance jarumi ba, sai dai tsabar karambani da rashin tsoro. Kaga kenan yanzu a banza zan kashe ka ba tare da na sha wahala komai ba. Ko da jin wannan batu sai Jafaru ya murmushi ya ce, ai Jafarin da kake jin labarinsa ba wannan bane na yanzu, domin ni na gama rayuwata da kundin tsatsuba ne ina da ƙuruciyata, yanzu kuma na girma har na manyanta, baka san irin matsayin da na tattaka na kawo yanzu ba. Tabbas za ka sha mamaki, domin ɗan hakin da kare na shi ke tsone maka idanu. Kafin boka Azman ya wani yunkuri tuni Jafaru ya rugo da gudu ya daka tsalle sama tamkar daga jikin baka aka harbo shi. Aikwa sai kawai boka Azman wawan sara a wuya da nufin ya cirge masa kai. Cikin bakin zafin nama bokan ne sun koyar da kansa baya, amma duk da haka sai da kaifin takobin Jafaru ta zabtare masa rabin kunnensa. Jafaru ya durkusa ta bayansa a lokacin da ya dafe kunnen nasa na hagu sakamakon mugun zogin da ya ji, har ma ya kurma iyo. Ko da ya ga jini a hannunsa kuma ya ga rabin kunnensa a ƙasa, sai ya fusata ainin ya kurura ya rugo zuwa kansa, suka rugunsume da azababban yaƙi mai matuƙar ban tsoro, domin suna kawai junansu sara da suka ne da dukkan ƙarfinsu da kuma dukkan ƙwarewarsa cikin juriya da jarantaka ta ban al'ajabi. Babban abin da ya ba abokan nan mamaki shine ganin yadda Jafaru ke iya kare saransa duk da cewa harka ce ta tsohon kashi da sabo. Sai da suka shafe sa'a 3 cir suna bakin artabu ba tare da ɗansu ya samu wata nasara ba. Har zuwa wannan lokaci Elisa na laɓa a bayan wannan bishiya cikin fargaba da tsananin tsoro, domin duk jikinta tsuma yake saboda tashin hankalin da take gani. Lokacin da jaruman nan biyu suka ga wankin hula zai kai su dare, sai dukkaninsu suka ja da ba a lokaci guda suka yi curko-curko suna haki kamar yanzu zai fita, kuma suka kura junansu idanu. Kai da gani ka san kowannensu yana tunanin dabarar da zai yi ne ya samu nasarar halaka abokin gabarsa. Ba zato ba tsammani sai bokan nan ya rikide ya zama wata irin dunkulalliyar wuta mai feshi. Wutar ta taho a sama za ta kona Jafar, kawai sai Jafar ya kama yin addu'a. Allah sarki iko, maimakon wannan wuta ta kona Jafaru sai ta kona kanta. Kawai sai ji suka yi boka na ta rusa ihu. Nan take dunkulalliyar wutan nan ta faɗo ƙasa ta sake rikidewa zuwa boka, sai gashi rabin jikinsa ya kone, har tururin hayaki na tashi a jikinsa. Jafar ya nuna shi da tsinin takobinsa ya ce, in ce ko ka ga abin da ya faru gare ka, wannan ita ce babbar shaida mai nuna cewa kana kan tafarkin bata, mu ne akan tafarkin gaskiya. Tun da gashi ubangiji na ya kare ni daga sharrin tsafinka, ya mayar da muguwar aniyar kai zuwa kanka. Ko da Jafar ya zo na azancansa sai boka Azuma ya ta karkare ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya sa hannunsa guda ya mutsitsike konanne fata jikinsa. Dan kawai ka samu nasarar kona jikina haka shine kake tunanin zan miƙa wuya akan cika burinka?
to ka sani wasa farin girki, yanzu ne za mu fara wannan gagarumar gasa. Ka ci gaba da sauraron sharruka na ko da yaushe, domin suna nan bila adadin, na tanade su domin irin ku. Yana gama faɗa haka sai ɓace ɓat, yana mai ci gaba da kyalkyal da dariyar mugunta. Faruwa hakan ke da wuya sai Elisa ta fito daga bayan bishiyar da take ɓoye, ta rogo ga Jafar, ta rungume shi tana mai fashewa da kuka. Ta ce, ya kai mijina, inda saboda rayuwar ɗanmu ne za mu ci gaba da fuskantar irin waɗannan masifu, gara mu haƙura da shi mu koma gida, ko ma ƙarasa sauran rayuwarmu a cikin salama da nutsuwa. Ko da jin wannan batu sai Jafaru ya janye jikinsa daga cikin na Elisa, ya dube ta a cikin nutsuwa. A lokacin da ya sa hannun sai share mata hawaye, sannan ya riko kafaɗinta da hannayensa bibi ya ce, ya ke abar ƙauna ta rabin jikina, ki sani cewa idan muka ja da baya tamkar mun ba makiya dama ne da za su samu kawar da addinin Allah doron ƙasa. Na gaya miki wannan fitowa da muka yi jihadi muka fito. Shin ba kya kwaɗayin mu samu ladan jihadi ne ko kuwa? Sa'ad da Elisa ta ji wannan batu sai jikinta ya sanyi, kuma ta ji gwiwarta ta yi ƙarfi. Don haka sai ta yi murmushi ta ce, da izinin Allah daga yau zuciyata ta daina karaya, kuma na yi maka alkawari zan yi wannan jihadi da dukkan iyakar ƙarfi na. Da jin haka sai Jafar ya yi murna, ya sake rungume Elisa yana mai murmushi. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafaru bayan boka azuman ya kai musu harin bazata. To ma sauraron mu nan da za mu sa aya a cikin wannan labari da muke bako na sabon kundin tsatsuba.